I know you all know this thing in my hand. This is a mini wireless iPod. I know you all use this to listen to music or maybe to watch videos. A bidiyon namu na yau zan yi bayani ne akan wani muhimmin abu dangane da wannan abin bayan shan kiɗa da kuma amfanin yau da kullum da muke yi da shi a kunnuwanmu. Idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel, ina so ka yi subscribing, ka yi liking, sannan ka ajiye muna comment a ƙasan wannan bidiyo. Na gode. Shi dai wannan abin da kuke gani ba iya shan waƙa ba ne amfanin wannan abin. Akwai wani muhimmin abu mai matuƙar muhimmanci da na gano dangane da wannan abin. Wannan abin da kuke gani wato mini wireless iPhone na sawa a kunne, gashi kamar yadda kuke gani, gashi na sa a kunne. Na san da yawan ku kuna amfani da wannan ta hanyar jin sauti ko wa'azi da dai sauransu. A wannan bidiyon namu na yau zan yi bayani ne akan muhimmancin wannan abun da na gano. Wannan abin da kuke gani, idan ka samu waje inda babu surutu, babu hayaniyar mutane, ka sa wannan abin a kunne kamar haka. Idan ka sa shi a kunnenka, ko kunne ɗaya ka sa ko dukan biyun ma za ka iya sawa. A cikin wannan za ka iya sauraron yadda zuciyarka take bugu. Da wannan abin da kuke gani za ka ji yadda zuciyarka take bugu. Wannan kamar yadda na sa ɗin nan, idan ka sa shi a cikin kunnenka za ka ji yadda zuciyarka take bugu. Wannan shine muhimmin abu da na gano a tattare da wannan abin da muke amfani da shi wajen shan waƙa da kuma sauran abubuwa. Amma wannan da na faɗa yanzu na san ba ku san da shi ba. Idan ka amfana da wannan bidiyo, ina so ka danna subscribe, ka yi liking, sannan ka yi sharing, kuma ka ajiye muna comment a ƙasan wannan bidiyo. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.